GM Record. Sai ya tsarin da wani shawara ta gari. Ba ma magana yarinya shayi ga sunan mun tsora fara amma shiru ne ko tunani. Yoni na ja zuga ma da suna gaya ma na tashi daga burti in je wajen kanwata a samu wani shayi wai ita ma ta ja zuga babu komi wajen talos ne na ma so dan tattaje wajajen kowane ji sai. Ko ba wani labari. Ai ga dala jina ma to na. Allah ya biya dan alaji. Allah ina yin ku gayu wallahi ina yin ya mi ke labari guys ya naga an ajiye tukunyar kuma banga an sai ta komi da komi ba ya wannan fa ba tsari bane a dora mana dan wannan ba bane dan alaji na ga ne nan yayi kadan gaga ne ku ce kawai jira kuke ku ga wanda zai zo ya ce wani abu kana yi na Allah ya bari a samu wani abu a yi muku saboda kun san duniyar nan harkar nan mu yan canji ne ana koya ku Allah ya biya na alaji sa'a ne kuna yi ga yanga alaji ai ina yin ku gaji ga wannan tare da Allah ya biya na alaji kuma sai ana koya kar a wurin wannan ya zuga a musayin na alaji ya zuga wannan ba shayi ba kowa yana kai bawa bane mutum ne ko ya zuga gaga ne sai in nan ka gane amso mana dan kowa amso shi soyayya ne abokina kana dibin zai fita nan ai ko da yaushe nan hanyar shirya abokin ba ka gaya wa mudi wannan kudin billahi lazi idan bai kawo ba karfe 6:30 billahi lazi zan sa a ci mutunci ka san dan alhaji ba mutunci ne da ni ba alhaji ya daure min gindi a garin nan sai abin da na so soyayya ne abokina kana tunanin zai fita nan ayo abokina nan hanyar shi ce ko da yaushe ai kakka ji komai to mu dan jira kenan ko an ba shi lokacin ka gane yana zo wa sai mu sa mai gaga ka gane a shi na dai ma ka faɗa masa abokina ya dade ko bai je ta nan ba abokina ka da mu zai shigo dan zaka ganshi a shigo ka gane mu dan jira mu dan ba shi wannan shine wani dina na karshe this is last warning idan nayi magana bana karata idan ka kuskura alaishi sai wannan bata jawai ta hannun shi kai kawo nan kana magana sai na fasa ma kai kai waya ne yau nake gaba ɗaya rana hanzu su zo ba ko dai hanya lafiya ba inda rabbana ba wala sabuwa kenan ta samu wannan ba sabon target din ne dan alhaji kenan dan alhaji ne kace akwai kuma magana kudi da kenan mu yi maganan guri kai da ka sani ne kusa da dugunna ina wayanka tana hannunsu rai kashe da dan Allah ayi min rai wallahi budurwa ta ni ne take da billahi ladi ni dai take da dan ya rasulun ran kashe da ba magana budurwa muke mu muna magana kuɗi ne nan inda kuɗi zamu siye ka in ba kuɗi kuma zamu kashe ka ne mu ci ran kashe da wallahi haka nake bidu nake ban ko sisi ana kuske na ga ran kashe da wallahi na wai shi kuma da magana ta kalamu wahidi ni bana magana bi ran kashe da kai hakuri ka zama lan babanka nan idan ba dan tsuntuwa bane ni Allah bi ne ran kashe ina ma magana ka samu lan babanka nan dan tsuntuwa ne ban da ina wasa da kai ne samu lan babanka nace ran kashe dade amma ai na ce ma dan tsuntuwa ne ni ko ka samu lan babanka ko sai na ƙarin barin ka ne shike da za su yi kai tauri mana ku yi hakuri da kai yi mu magana da shi in ya daga wani kai Hello, salamu alaikum. hello alhaji mun yi kidnapping din ɗanka ne To, naji ba naki ba. fansar ran ɗanka miliyan 1.5 ne Ni ne? Miliyan 1.5 baka ci ba. Yanzu ina ke shi faruƙe. gashi amshi kai kai magana da shi hello daddy wallahi yan kidnapping ne suka kama ni wani ma ɗayan su ya dora min bindiga a kai Faruk, abin da nake so da kai. Na san dama an yi haka, na san za a kama ka. Abin da nake so da kai zan gaya ma'aifiyarka Faruk ta yahe maka. Ni abubuwan da ka muni na duniyar nan na yahe maka Faruk.
abin da nake so da kai dan Allah da Annabi ka yi hakuri da rayuwar nan haka ta ishe dan Allah daji a hada kuɗin nan a basu ko nawa suka bukata. Faruk abin da nake so da kai na ji shi ya ce miliyan 1.5 wai uwarka ta nema mun kuɗin nan ko ko dai uwar shi ta nema mun kuɗin nan. Dat kai ba ni wayin nan me gaje Alhaji haba dan Allah dan Annabi ina so dan Allah ina kai kana uwarka to dan ya Rasulullahi dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yaron dan Allah dan Annabi ku kashe shi. Wato ku danna mana subscribe ku danna mana ƙararrawa da zaran mu yi sabon shiri za mu sanar da ku.